Barka da zuwa tashar Bahaushe TV. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Bashir El-Rufai, ɗa ga gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasir El-Rufai, ya bayyana cewa baya neman shawara ga mutane kan yadda zai gudanar da rayuwarsa bayan da hotunan baikonsa suka tayar da ƙura a shafukan sada zumunta. Wacce ranar Talata ne dai Bashir ya wallafa hotunan gabanin aure wato pre-wedding pics da masoyiyarsa Halima Kazaure, 'yar gidan tsohon minista a Najeriya Ambassador Ibrahim Kazaure. Za a ɗaura auren Bashir El-Rufai da masoyiyarsa Halima Kazaure a ranar 21 ga watan Nuwamba na wannan shekara da muke ciki. Hotunan sun nuna su ne a jikin junansu, lamarin da ya ja musu suka daga masu amfani da shafukan sada zumunta a ƙasar nan. Masu sukar nasu suna cewa abin da suka yi ya saba da addinin musulunci saboda yadda suka nuna hotunan su rungume da juna. Wani mai amfani da safin sada zumunta na Twitter mai suna Expert Rasulullahi ya ce Bashir El-Rufai musulmi ne dan uwanmu, don haka a tunaninmu za mu wayar masa da kai don kada ya fanɗare. Shi kuwa Abdulhamid Abubakar cewa yake idan ka ga mutum yana saɓan Allah hankalinsa a kwance, hakan na alamta shaidan ya yi nasara a kansa. Sai dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, domin kuwa wasu sun yi ta taya shi murna. Wani yake cewa ina taya ka murna kai da Halima. Ba a hana mutane yin magana domin kuwa sai sun samu dalilin nuna ƙiyayarsu. Ba za ka taɓa yin daidai ba a wannan duniyar, don haka ka yi kawai abinka da zai sanya ka farin ciki a cewar wani. Kaɗan kenan daga cikin ra'ayoyin da masu amfani da shafukan sada zumunta na Twitter suka tofa kenan. Ku biyo mu a shiri na gaba don ku ji martanin da gogon naku Bashir El-Rufai ya yi shi ma. Kar ku manta idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonku ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu.